kuma da lamita 93.1 zangon FM Arewa Radio. Masu sauraro assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da rana, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci ta cikin shirin mu tattauna. Na? Lo. Kuma sani dubana ji. Yanzu ba? To kamar yadda aka saba Zama biyu. Wani wani ka? Da shi zan amfani? Daga inda nake ma ki wuce. To na ki ne ba? Na? Okay. Kamar da lamita 93.1 zangon FM Arewa Radio masu sauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkamu da rana, barkamu da kasancewa tare da ku ta cikin shirin mu tattauna. Muna fata za a yi mana afuwa saboda fara shirin a wannan lokaci muna dan fama da tangarda ta na'ura. Muna fata kuma masu sauraro za a yi mana afuwa a biyo mu sannan a hankali yayin da injiniyoyi suke kokarin saita musamman sauti. Ba shi maraba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Jama'a masu sauraron mu barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a cikin wannan shiri na mu tattauna a daidai lokacin da miliyoyin mutane a ko'ina a duniya suke so su ji mai tsoci tsaraba muka zo da ita a daidai wannan lokaci. Duba da mu fara kan lokaci ba dije ina ganin da kyau mu tafi kai tsaye a kan maudu'in mu a cikin wannan shiri. To masu sauraro, kamar yadda aka shina babban abin da yake ci gaba da daukar hankali dai a duniyar labarai da al'amarin yau da kullum bai fici tasirin da shi wannan yaƙi na Iran da kuma Isra'ila da Amurka yake ci gaba da haifarwa a duniya ba. Yanzu kusan idan ka dubi abin da ake kira taken labarai na kafafai daban-daban na duniya, babban abin da yake jan hankali yanzu shine tasirin da wannan yaƙi yake haifarwa akan tattalin arzikin duniya. Yanzu ba maganar wani makami Iran take halba wa Isra'ila ake ba shi ake magana. Yanzu ba maganar ake kan sau nawa Isra'ila
ta harba wa Iran hari ba, ko a'a yau Isra'ila Lebanon ta kai harinta kan mayakan Hezbollah, ko kuma a Yemen ta kai harinta kan mayakan Houthis ne, saboda su ne kusan bangarori guda biyu waɗanda suka fi bawa Iran gudunmawa a wannan tafiya. Duk yanzu ba wannan ake ba. Akwai wannan zancen ba wai babu shi ba, to amma tasirin da yakin yake haifarwa tattalin arzikin duniya, musamman abin da ya shafi albarkatun man fetur, shine abin da ake kallo. Kuma ban sani ba baba, a lokacin da aka yi yakin Rasha da Ukraine, babban abin da ya fi ciwa duniya tuwa a ƙuriya aka shiga matsalarsa shine abinci. Saboda Ukraine ta kasance a wancan lokaci guda daga cikin ƙasashen da aka fi fitar da tsabar hatsi, musamman alkama a duniya. Alkama da waken suya. Sannan kuma Ukraine tana da albarkatu wanda ake sarrafa taki irin na zamani. A wannan lokacin shekara 3 kan ta 4 baya da suka gabata, abinda duniya ta fuskanta kenan, ko musamman wannan nahiyar ta mutu kasashe masu tasowa. Yanzu da aka shiga a ala ta man fetur, jiya mun fara, to amma ina kake ganin muka kama? Mun fara tattaunawa akan wannan abin, ina kasashe masu tasowa suka kama in wannan abin dulinsa ya wuce mai shari. Wato gaskiyar magana, idan kika duba akwai yadda abubuwan suke faruwa, saboda idan na duba abin da ya faru a lokacin Gulf War da aka yi yaƙi wanda aka yi da Saddam Hussein da kuma Allied Forces, kasashe na duniya waɗanda suke wa Saddam taron dangi, a lokacin an samu dambarwa ta katsewar hanyoyi da mai yake fita yake zuwa kasashen turai da Amurka baki ɗaya, wanda wannan ziri na Strait of Hormuz da ake faɗa da ke tafkin Red Sea ko kogin Red Sea na Bahar Maliya, ba ƙaramin wani fa'ida yake bada ba kai tsaye wajen tabbatar da crude oil ɗin da yake fitowa daga manyan kasashe na duniya waɗanda suke samar da man nan kusan ta wannan hanya yake bi. Kuma idan aka riga aka duba duk kasashen da suke amfana da jigilar mai da jiragen dakon mai daga tsakanin kasashe na Middle East, na musamman waɗanda suke da arzikin mai, idan kika dubi wannan yanki, kika dubi kasashe guda 7 wanda yanzu suna cikin yakin dumu-dumu, to ba da irin abubuwan da suka faru da ta juyatar da aka, wannan ya kawo tsaiko ga kasashe da yawa wanda suke amfana daga man kasashen Larabawa tsakanin Europe da Amurka din ma gabaki da. Tun aka tsaya aka duba za a ga wannan kikikaka da aka samu na Strait of Hormuz, wannan ziri na Hormuz, ba karamin matsala ya kawo ba, kuma shine yake nema kusan na iya cewa ya durkusa da tattalin arzikin ƙasa na duniya. Kuma kamar yadda muke faɗa, wannan ya fito fili, ya kamata duk masu bibiyar abubuwan da ya kamata su gane, ba wani abu ne ya kawo cikas ɗin irin wannan matsalar da aka samu. Akwai bita da na duba a jiya, akwai wata kasida da na duba, akwai wani Dominic P. Johnson, wani profesa ne na dangantakar ƙasa da ƙasa da ke jami'ar Oxford. Akwai wani littafi da ya buga wanda ya yi magana musamman a wani babi akan wannan abin da yake faruwa. Ya ce abubuwan da suke faruwa, tattalin arzikin ƙasa ya kawo tsaiko ko a samu tsaiko na tafiyar hawainiyar yadda ƙasashe na duniya suke fuskantar matsaloli waɗanda suke da alaƙa. To akwai abin da Johnson ɗin ya danganta da cewa waɗansu abubuwa ne da suke cikin aƙida da halayya ta son zuciya ga waɗansu manyan ƙasashe da shugabanninsu, wannan kuma yakan haifar da masifu, yakan haifar da yaƙi, yakan haifar da duk wani koma baya da ake tunani, abinda Johnson ya kira cognitive biases in international politics. To a cikin littafin shi, Johnson ya yi magana da ta yi daidai da abin da yake faruwa a yanzu, a inda yake cewa dama idan aka samu wata ƙasa mai ƙarfi a duniya ta saka wani abu da ya zurfi a kokon zuciyar cewa ita ce take ganin kawai tana da bukata, tana da muradai a duniya, to ganin hakan da kuma ɗaukar hakan a zuciyar wannan manyan ƙasashe, to shi ke kawo na dukkan wasu bukatu na sauran ƙasashe. Abinda Johnson ɗin yake alakantarwa, abin da ya kama da abin da yake faruwa da abubuwan da Amurka ta bujiro da shi ta hanyar amfani da Isra'ila a yi tagwai na taron dangin ganin cewa an yaƙi da Iran a wannan yanki na Middle East. To abinda Johnson yake tabbatarwa da cewa shi yake kawo yaƙe-yaƙen. Duk inda aka samu wani abu da ya kudurantu a cikin zuciyar wata ƙasa da shugabanninta waɗanda suka makance wajen kasa gane muradun waɗansu ƙasashe sai nasu su kadai,
to dama an waye gari in cikin su za a samu abin da kira strategic failures. To saboda hakan aka tsaya aka duba DJ za a ga cewa yadda ake ciki a yanzu ɗin ƙasashe da yawa suna jin jiki, musamman waɗanda suke ta'ammali da mai ɗanyen mai da ake haƙowa wanda kuma ake bi ta kwararo, wannan kwararo da siri na Strait of Hormuz. Wannan ya jawo ƙasashe da yawa suka samu kikikakan da man baya fita, in ya fito ɗin ma man ba zai wuce ba tunda international waterway ne, wani mashigin ruwa ne wanda kuma shi zirin Strait of Hormuz yana da wani strategic wato location, wani abu wanda wato kusan a iya cewa ko wata hanya wadda take ta zo akan gabar ita ta dace ko ita ake amfani da ita wajen yadda ake channeling din wannan man a duniya. To kamar da kika tambaye ni wai menene makomar kasashe masu tasowa, haka aka kika tambaya. Idan kika duba kasashe masu tasowa, ai kasashe masu tasowa sun rabu biyu. Akwai kasashe masu tasowa waɗanda Allah ba su ɗanban arziki da albarkatu. Akwai kasashe masu tasowa waɗanda ba su kai wasu daga cikin kasashe abokansu ba ko takwarorinsu arziki. Ni ta gwari su wanne ne kasashen masu tasowa wanda suke da farshen tusa kamar yadda kake faɗe, su wane ne kuma kasashe masu tasowa wanda har yanzu dai tatata suke? Wato kasashe masu tasowa masu tatata yanzu tun da yau siyasar mai ake a duniya kuma yaki ake da yakin mai ake abin da ake kira oil war. To duk kasashe masu tasowa waɗanda ba su da wannan arzikin man, tunda magana ake ta bukatun mai da abubuwan da suke faruwa, don dole mu kalle shi a zirin gudaban akan abin da shi ne a hakkun din abin da muke magana a kai, domin al'umma su fahimci abin da muke faɗa. To ƙasashe masu tasowa waɗanda ba su da arzikin mai, da ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya waɗanda suke da arzikin mai, da ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya, irin su Angola da sauran ƙasashe na Afirka ma, da kuma wani yanki na Asia da wani yanki na Europe din. To za ki ga cewa matsalar man da ake magana in muka duba makomar guda ɗaya ce, kuma abin guda biyu ne. Su kuma dama kasashe waɗanda ba su da arzikin mai suka dogara da waɗanda suke da arzikin mai. To dole ne za ki ga gwadaban da ake bi a samu fahimta da muryar da ake samu ba za su kai wato kusan jallin waɗanda suke da arziki ba. Yanzu idan kika duba Najeriya, wannan yakin da ake yaki ne wanda in aka tsaya aka lissafa riba, in aka lissafa asara, Najeriya ma kusan ai cewa tana da wani abu da ake kira age, tana da wani advantage ko tana da wata fa'ida, wata dama wata dama, saboda babu abin da ya tsaye da exploration na crude oil din. Yadda muke haƙo mu onshore offshore da ruwa da tsandauri, ai muka duba abin da ya faru a yakin da aka yi da Saddam Hussein, Najeriya ma ita gobarar titi yakin ya zame mata, saboda a lokacin shugabanni sun kirga ribar su abin da suka kira windfall, rara wato kusan ganima ce da aka samu. To wannan yakin shi ma da same pattern din da ake na yakin Gulf War, kusan dimension din shi iri ɗaya. Saboda haka dole ne mu yi tsammani ƙasa kamar Najeriya da wasu daga cikin ƙasashe irin su Angola da sauransu da irin su Sudan da sauransu, duk dai Sudan ita yanzu baka za ka kira ta a cikin waɗanda za su amfani ta gomashin ba, tana da mai amma kuma tana cikin wani tsaiko tana cikin wani waju. Tana cikin, tunda tana da matsala da abubuwan da suke da alaka da yaƙi da ake a cikin gida da sunan yakin basasa a ji wannan gefe. Idan kika zo kika ɗauka za ki ga cewa yanzu ita Najeriya a halin da ake ciki, gobarar titin da a wannan yanayin ma abu ne zai mata, saboda crude oil ɗinta da take haƙowa da abokan partners ɗinta a duniya da waɗanda suke Europe da sauran ƙasashe na duniya da waɗanda suke cikin Afirka ɗin ma, ai suna ta'ammali da ba a doron asara muke ba, illa iyaka waɗanda ba su da resources, wasu ƙasashe masu tasowa waɗanda ba su da, suna da ƙarancin albarkatun ma, banda ƙarancin man ma da ba su da shi, kusan a iya cewa ko da ba su da mai. To amma idan aka riga aka duba za ki ga cewa in kika kalli kasashe kamar su Angola, kika kalli kasashe irin su Egypt da sauransu, a Najeriya in kika duba kamar irin su Libya ma a cikin Afirka din, to za ki ga cewa duk da ana wato dambarwar rashin gwamnati a Libya bayan faɗuwar gwamnatin Muammar Gaddafi a shekara ta 2011, har yanzu ita Libya ba su san tsadar mai ba, ba su san wahalar mai ba. Duk da haka kuma ta wata hanya ake bi ko ta ina kuɗaɗen man da ake ta'amali da shi, duk da dai babu wasu tartibin ƙasashe da suka yi da suka ɗora alaƙar diplomasiya a doro na tabbas, duba da duk ƙasar da aka ce ta zama alkamarin wato babu gwamnati ba shugabanci ta fuskar diplomasiya, dole ne ta fuskanci abin da ke kira diplomatic isolation, za ta fuskanci wannan wariya ta diplomasiya. Don in ka ce za ka kulla alaƙa ta cinikayya da tattalin arzikin ƙasa da ƙasar da ba ta da tsayayyar gwamnati, in an tambaye ka da wa ka dogara da wa ka kulla, baka da amsar da za ka bada a idan duniya. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda suke nuna cewa daga lokacin da abu ya zama ba mai daɗi ga wani ba, daidan wani abin da ake nufi da cewa karkataccen wani. Saboda in kika duba za ki ga ƙasashe waɗanda suke da arzikin mai musamman a cikin Afirka,
su a gurinsu wannan yakin da ake saboda ba wani abu da yake kai tsaye da zai illata kasashe waɗanda ba su da ruwa da yadda ake hada-hada ta mai a wannan kogi na bahar maliya. cikin ga idan aka riga aka tsaya aka duba in an bi abin a doro irin yadda muke kallon shi ta fuskar adalcin yadda ake hukuncin yadda abu yake faruwa ka iya cewa gobarar titi ne ma ta wani fanni ga kasa irin Najeriya musamman da barwa da ake ciki ta magana mai yanzu da wani nau'in fashin baki na fahimta gwar-gwar za ka yi wa ɗan Najeriya bayanin cewar hali irin wannan in aka ci karo da shi gobarar titi ce gare shi. Shin gobarar titi ce ga ɗan Najeriya talaka ko gobarar titi ce ga gwamnatin Najeriya? Gobarar titi ce ga gwamnatin Najeriya. To ai abinda nake so na tambaya shi ne cewar idan gobarar titi ce kenan zai zamto cewar duk wannan ɗage-ɗagen farashi saki babu kaidi da ake gani bai dace ba. Babu ruwan mu da shi kenan. To ai bari ma ki ce wato maganar farashin na idan kika riga kika duba na farko dai Najeriya tana da arzikin mai. Yanzu nan muka gani a sakarin sabon wani wato bincike da ya nuna cewa ita Iran magana da ake a yanzu a duk kasashe na duniya ita ce na tara a albarkatun man fetur. Kuma idan muka koma history muka koma tarihi akwai lokacin da abubuwa suka rika juyawa wanda Najeriya ta samu abin da ake kira babbar fa'ida greater advantage. Har akwai lokacin da aka kai da mun zama mu ne 6th largest producers of crude oil. Akwai sanda muka zama mu ne na shida a duniya. To amma kin ga wannan shekaru ne na 1970 lokacin da sojoji a Najeriya suna mulki lokacin General Yakubu Gowon mai ritaya. Kin sa wannan lokaci saboda irin yadda Najeriya ta ci kasuwar mai an samu abin da ake kira oil boom in the 1970s. Abin da ake nufi hada-hada da kakan mai da kuma cin lagwadar man da wadatar da man yayi a doron bukatar yadda duniya take bukatar mai. Saboda a wannan lokaci Najeriya ta ci karanta babu baka. Duk da ya zo mana a cikin wani lokaci da aka samu wata tangarda kafin Gowon ya karɓi gwamnati ko lokacin da aka hamɓarar da gwamnatin Yakubu Gowon sanda marigayi Janar Murtala Ramad Muhammad ya karɓi gwamnati daga hannun Gowon. A lokacin da Gowon yana gwamnati Najeriya tana cikin wannan oil boom ana cikin kakar mai duniya tana yi ta Kai alfahari da shi, ka yi alfahari da gaskiyarka, ka yi alfahari da ƙwarin gwiwarka, ka yi alfahari da salo irin naka, ka yi alfahari da ƙarfi irin naka, sannan ka yi alfahari da ƙamshin da ke fita daga jikinka. Domin kuwa akwai turaren da zai baka dukka a cikin kwalba ɗaya. Kwarai kuwa turaren wazobia wanda da kowa ke magana a kai. Kaga a duk lokacin da ka fesa turaren wazobia kana zuwa guri ba sai ka yi magana ba, turaren zai gabatar da kai. Kasance sahihi cikin kwarin gwiwa kuma ɗan gayu ya amfani turaren wazobia domin inganta rayuwarka ta abokanka. Ana samun turaren na fesawa a kaya da na fesawa a jiki. Za ka iya samun turaren wazobia a kantina mafi kusa da kai ko kuma za ka iya sara ta yanar gizo. Kawai ka kira wannan lambar 0201-330-0047 ko ka ziyarci shafin wazobia cosmetics.ng. Turaren wazobia kamshi daidai da tsarin ku. Cikin gaida muka duba a lokacin da shi Gowon yana kan karagar mulki ta kai jallin da Najeriya kanta saboda wadata da aka samu da cin zama kasuwar mai a duniya lokacin da manyan kasashe na duniya suke da bukatar mu fiye da kima. Ai mun ci zama gwamnatin Najeriya ta yi abin da take so. Har ma a lokacin Gowon ɗin aka ce matsalar da Najeriya take fuskanta ba wai kuɗi da ake bukata wajen tafiya da gwamnati ba. A'a ga kuɗin ɗimbin kuɗin dalar gyaɗar kuɗin amma hanyoyin da za a bi a kashe kuɗin shine ga duniya amma ana neman laliban hanyar da za a ci ta. A wannan lokacin abin da yake prevailing trend abin da ya faru kenan. To amma kuma da aka samu sauyin gwamnati bayan an yi military coup jiyan mulkin da ya hambarar da gwamnatin Gowon. Murtala da ya zo sai zo da sabon salo na cewa shi a yadda ma ke kallon yadda manyan kasashe na duniya suke so su samu damar kutse a cikin wato kusan ragar kasashe masu arzikin mai. Ya ce to abin da yake so ya dauka a major step na policy ɗinsa mataki na farko na manufar gwamnatin su shine kamfanonin mai ya kasance an dawo da su a wajen indigenous ownership wato an daina ba wato manyan kasashe na duniya ikon mallakar kamfanonin komai na hada mai duk wasu kamfanonin mai ya kasance ba a hannun baki yake ba. A lokacin da ya ja masa bakin jini aka dinga dabarwa da jiran Murtala Amerika ta shigo aka daura damarar yaki abubuwa suka dinga kai ruwa rana aka dinga sato kasa kasi
abin da ya kawo rikicin diplomasiya tsakanin Najeriya da Amerika kenan lokacin da aka yi wannan kikikaka tsakanin gwamnatin Gerald Ford da Janar Murtala, kuma an ga irin rawar da manya-manyan jakadun Amurka suka taka akan bukatun mai. Kuma lokacin da shi Dr. Henry Kissinger, sakataren harkokin wajen Amerika, yi wani bayani yake cewa kullum kasashe waɗanda suke so su zama mana waiki akan bukatun mutumai, yace kuma ita Amerika tana da wani abu guda ɗaya, ta yi ikirari guda ɗaya, kamar yadda ta bakin Kissinger ya ce akan mai ɗigo ɗaya na mai za mu iya amfani da duk wani mukami da muka mallaka a duniya mu yaki duk wani shugaba da ya zama mana waiki. Wannan ya kawo rikicin diflomasiyyar da ya kai har aka kai yanayin jallin da aka samu kikikaka, aka samu rashin fahimtar juna. Bayan wasu lokuta kaɗan sai aka ce kuma an sake assassination, an yi wa Murtala kisan killa. Kuma wannan abubuwa ne waɗanda Amerika daga baya bayanan sirrin da ta koyi bayan an fito da duk yadda aka yi dambarwa, sai gashi hujjoji da yawa ƙarara sun tabbata cewa da hannun gwamnatin Gerald Ford aka yi wa Murtala kisan illa. To kin ga wannan yana nuna kwallama da tsarmiya da tsabar san a mallaka dukiyoyin mutane, abinda shi Dominic Johnson na Oxford din yake faɗa, yace sakamakon wannan cognitive biases din a international politics, san zuciya da ya ratsa zuciyar wasu ƙasashe da shugabanni wajen tabbatar da buƙatar su sakamakon kin yadda da tabbatar da buƙatar waɗansu, musamman ma waɗanda suka mallaki arziki. Wannan yana fitowa ya nuna wa duniya karar cewa ba tun yau ba gwamnatocin ƙasashen yammacin duniya a ƙarƙashin jagorancin Amurka suka ɗora bulala ta zalunci akan ƙasashe kai da arzikinka, a ce an mallaki arzikinka, an rike dukiyarka sai yadda aka yi da kai. Kwatankwacin abin da ya faru a Latin America kenan kwanakin bayan lokacin Nicolas Maduro a Venezuela. Kwatankwacin abin da ya faru kenan lokacin sarki Shah of Iran da ya yadda ba Amurka don ya sayar da dukiyar ƙasarsa. An daɗe duniya tana fuskantar irin wannan matsala. To amma mu idan muka duba mai a cikin gida, ya kamata mu gane cewa in har ya zame mana in har wannan abin da ake din yayi kama da abin da aka yi lokacin da aka yaki Saddam Hussein, Najeriya ta samu windfall na oil, ta samu wannan ganima na oil proceeds, na kuɗi da ribar da ake samu daga ɗanyen man da ake fitarwa a duniya. To ya kamata a cikin gida a ce internal consumption, yadda ake shan man a cikin gida da waɗanda suke harkar hada-hadar mai, duba da cewa yanzu mun shiga kadamin da ake ganin cewa wasu man da yake shigowa a ƙasar nan mai ne wanda ake siyo shi daga waɗansu ƙasashe, kuma waɗansu ƙasashen nan zaki ga abin da zai baka takaici da mamaki, crude oil din mu suke si, ɗanyen man fetur din mu suke si, su je su tace dangoginsu gabaki ɗaya, mu kuma shigo da man abu, kuma duk wasu matakai waɗanda za a bi don ganin cewa man nan ya zo ƙasar nan. Ƙasashen nan da suke sayan mai daga gurin mu suke tace mai, muke shigo da man daga wajen su, aikin ga boosting economy din su muke. Abin da ya kamata mu duba kenan, tattalin arzikin ƙasar su muke ingantawa at the expense of namu kuma. To in aka riga aka duba zaki ga cewa yadda abin yake a duniya, in aka ce ana yaki ko ana rashin zaman lafiya ko wani rikici na diplomasiya tsakanin ƙasa da ƙasa, ko tsakanin ƙasashe da ƙasashe, ko tsakanin ƙasa da ƙasashe, to yadda ake gani in ibtila'in da yake da alaka da shafar matsalar tattalin arzikin ƙasa ta hanyar wani commodity, wani sinadari ko kuma wani abu na masarufi wanda duniya ta neme shi, in san tasirin black gold din nan, bakin wannan man nan da ake faɗa man fetur ba karamin tasiri bane. To kamata ya a ce internal consumption a cikin gida talakawan ƙasar sun amfana da wannan. Yanzu nawa ake sai da litan mai? 1,350 a wasu guraren. To gara ma ni yau da safe an dan diga min lita guda biyu, sunan wani gari dan da kyar, na sha lita guda biyu a wani gidan mai, na saya 1,250. To amma ba wannan bane, daga lokacin da aka fara wannan yaki na Iran da Isra'ila da Amerika, yau kwana nawa kenan? Kwana 12. To kwana 12 duk man da aka tabbatar mana cewa nan da shekara guda ko fiye da shekara guda Najeriya ba za ta run out of stock ba, saboda kamfanin Dangote yana ba da irin wannan taimakon complementary role din na rawar da yake takawa, yadda ake samun production na mai wanda ake yin shi kuma a duk kullum. Kuma crude oil din nan da Dangote yake amfani da shi, crude oil ne da ake saida masa daga NNPC, daga kamfanin mai na ƙasa. Kuma a waye gari ba wani mai aka je aka shigo da shi ba a sakamakon wannan yakin da ake, wataƙila paranoia ce, abin da ake kira tsoro, ko kuma tsoro ne ake ta fuskar yan kasuwa cewa kila ba a san lokacin da yakin zai kare ba. In ka sai da stock ɗinka na manka da ya kare, in ka je zaka sai wani, to zaka tadda cewa ya shige yadda kake tsammanin zaka saya, ba hujja bace. Ai shi abu a lokacin da yake faruwa, duk wani attajiri, duk wani ɗan ƙasa, idan ana cikin wani yanayi na wahala,
kamar yadda muke gani a manyan kasashe na duniya. In baka manta ba kan wannan batun jiya ne maka tambaya na ce to shikenan tunda akwai irin waɗannan abubuwa a ƙasa dole idan al'amari irin wannan ya taso mutane za su zama paranoid kamar yadda kake cewa za su tsoro da firgici da rashin tabbas zai kama mutane to ita kuma gwamnati uwar kowa me ta shirya wanda za ta yi cushioning effect wanda za ta kawo sauki da rage raɗaɗi na irin waɗannan abubuwa ko sai a'a sai an zo kuma ran tafiya a tsarfafan gora bayan talaka ya gama ɗanɗana kuɗan sannan kuma a fito gaban abin nan a ce ya sunan ne wani bututun magana garmaho mike ko garmaho ko sai a ce mun kawo muku sauki kaza bayan talaka ya gama ɗanɗana. To abin da ya kamata gwamnati ta idan gwamnati tana so ta zama cewa ta kasance cewa tausayin al'umma yana cikin zuciyar shugabanni a guda ɗaya za su yanzu yadda dambarwar magana kiki kakan hada-hadar mai a tekun bahar mali ya kawo tsaiko kasashe da yawa musamman manya in kasashe kamar su Najeriya ya zama musu fa'ida kamar yadda na faɗa da su kamar yadda ya faru a lokacin da aka yaƙi da Saddam a Middle East in daga wani hannun tun da riba ake samu tashin goron zabi na man nan ai ya zama kamar alheri ga waɗansu ƙasashe ko kuma gobarar titizanci to in har haka ɗin ne duk ƙasar da ta sami al'ummata a cikin wannan yanayi hanyar da za a gode hanyar da za a kuma al'umma sai da cewa gwamnati ta gode da irin tagomashin da ta samu a cikin wannan yanayin da ake ciki ya za a yi a saka wani abu da ake kira internal mechanism wani tsari da wani gwadabe da za a ɗora tsarin tafiyar da yadda ake gudanar da harkokin sayar da man nan da dispensing din da ake da duk dangogin man da ake magana su irin cooking gas su gas na transportation da sauran nau'i da yawa na man da ake tacewa daga cikin shi wannan danyen man suna da yawan gaske to ai abin da ya kamata yi tunda akwai kamfanin mai na Dangote kuma kamfanin man nan na Dangote kamfani ne mai girma wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan kamfanonin tacin mai na refineries da ake da su a duniya Dangote sai da ya kashe dala da gugar dala wajen dala biliyan 20 don kafa wannan kamfani banda matsaloli na bureaucratic bottlenecks na irin tsarin shige da fice da yadda gwamnati take gudanar da abu da irin ka'idojin da ake bi kafin gwamnati ta yadda cewa dan kasuwa ya kafa da gindinsa wajen kafa wani kamfani wanda ake gani za a kira shi kamfani na kasa wanda al'ummar kasa za ta amfana har ma makwatan mu na waje za su amfana kwatankwacin abin da ya sa aka kafa kamfanin Dangote kenan na refinery to yadda ya kamata a yi yanzu irin ɗanyen man da kamfanin man Dangote yake bukata wato kusan below expectation bai kai yadda Dangote yake buƙatar a wadata shi da crude oil ɗin ba da kuma irin farashin da za a bashi mai sauki wanda kuma aka bashi mai sauki shi kuma yadda zai sai da mansa ga major marketers din ya kasance cewa akwai rangwame daga rangwame kuma za a ci wajen end users waɗanda suke amfani da man su ma su samu wannan afuwa wanda ya kamata a ce gwamnatin ta yi haka kuma in aka sai da Dangote man da yake buƙata to duk wasu hanyoyi na toshe scarcity din man ba za mu same shi ba sannan kuma ya zama cewa ita kanta NNPC din ta tsaye da farashinta ya yi ƙasa-ƙasan da shi ma Dangote din ba sai wuce iyakar abin da yake gani daga bangaren gwamnati ba a dama Bahaushe ya ce daga na gaba ake ganin zurfin ruwa to wannan shine abubuwan da ya kamata a kalle su a duro irin na yin adalci a cikin gida duba da in aka duba bukatun mutane yanzu lokacin siyasa kuma duk wasu hanyoyi da ake bi a so a daɗaɗa wa mutane su ya kamata abu wato su masu kujerun iko wanda suke da marafin iko ba duba burin menene makomata idan wa'adin zaɓe na ya ƙare in dawo kan karagan mulki a matsayin da nake rike da shi ko shugaban ƙasa ne kai ko sanata ne ko dan majalisa ne kai ta tarayya ko dan majalisa na jiha ne kama ga local government chairman abin da ya kamata a mai da hankali idan aka ce lokacin zaɓe ya matso gwamnatoci da shugabanni su ba su koka su abubuwa na alheri da alƙawuran da aka yi wa al'umma shin an kai ga gaci mun kai bantan mu saboda kada ya zame mana dalilin radi lokacin da aka zo campaign trail ya zamanto cewa kuma gwamnati tana da abin da za ta rike a matsayin guzurin convincing din masu jefa ƙuri'a sai da cewa wannan lokacin ma lokaci ne da ya kamata su ba da aran iko abin da ake kira mandate to amma daga lokacin da aka sauka daga layi ake cizin din ana ta zawarcin ya za a yi dawo daga kan kujera ta bayan gabanin issues a gida wanda ya kamata a ce an dube su da idan basira a magance yadda za a samu gamsuwa daga bakin waɗanda suke jefa ƙuri'a su gane cewa har yanzu suna da yaƙini da confidence akan shugabannin shi ya kamata a yi barin jaki ana dukan teki ba mita 93.1 zangon FM bari mu koma inda wannan abu ya samu
guraren da ake yaki so waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan dambarwa ana ta faman kuka ƙasashe na duniya, kamfanoni, manyan kamfanoni na masu dakon mai da hada-hada da cinikayya na kuka cewar abubuwa fa babu daɗi, ba daɗi, gari ba daɗi, ba daɗi, gida ba daɗi, gida ba daɗi, dawa ba daɗi. kasan idan masu abin masu cittar suka yi kuka cewar citta babu to babu ba magana. Akwai wani abu da yake haskaka cewar nan da wani lokaci su 'yan kasuwar tunda su suke juya duniya, 'yan kasuwa biyu ne kamar yadda muka sani. Akwai waɗanda su kasuwancin su sai da kayan yaƙi ne, makamai. Akwai waɗanda kasuwancin su kuma halastaccen kasuwanci suke yi, man fetur suke dako daga masamarsa zuwa ma'amfana, da kuma masu sayar da kayayyaki na masarufi, jigilarsa, kayan hatsi da sauransu. Idan waɗannan sun ga cewar hasara tana yin yawa, kana gani za su iya matsa mahukunta su yi abin da ya dace maimakon wannan yaƙi ya ɗulin lokaci ana fafatawa ya zamto an gajarce shi, kamar yadda muke ji cewar Donald Trump na yawan hakaikaito cewar za a tattauna, Iran na neman tattaunawa, Iran tana so a zo a tattauna a kawo sulhu. A faɗar Trump ke. A faɗar Trump misali. Ai wani abu hakan yake haskawa. Kana ganin amma ba hakan bane ba. Kana ganin cewar za a iya janyo nesan yakin nan ta dawo kusa a yi a gama? Ina da optimism, ina da wani kyakkyawan haske da nake kallo. Na farko dai na ɗora wannan yakin kamar yadda na faɗa a jiya ko a program ɗin da muka yi da Kijiya, nake cewa abin guda biyu ne. Idan Trump da furucin da yi na cewa America ba za ta daina yaƙi da Iran ba, America da Israel, har sai sun cimma abin da suka kira strategic goals na suka faɗi bukatunsu. Abin da yake cewa anan shine ba za mu daina ba har sai mun tabbatar da cewa mun cimma bukatunmu, amma kuma jiwaye da kamar wanka ne. Bukata ta Amurka da akan Iran guda ɗaya ce. Babban abin da Amurka take nema a yanzu shine ta